kani ga Allah magana da commissioner ne ko ni mace matsayi na ina mace bai kamata ni ba gaskiya ni wannan ta kwaci dani kuma yaya zuwa aka dauka mu dake cikin garin kankara tun karshe goma da banmu da bacci har gari ne wani ai muna tsare bindiga kuma an kwashi ayan dangin mu ko da ba nau an dauki ayan uwata tun sallar asalati duka cikin makaranta mu nan jihar Katsina muna cikin babban tashin hankali ba ma dan karami ba saboda muna kira da gwamnati ba ta da amfani ƴaƴanmu da aka dauke a cikin makarantar nan akwai ƙanina wanda nake uwa ɗaya uba ɗaya akwai ɗana wanda na haifa a cikin makarantar nan tun daga Danja nake jihar Katsina tun asuba nake cikin makarantar nan ba su ba labari